winock 1 kilowatt solar generator gashi nan yana ɗaukan ƙwayaye kaman guda 10, zai ɗauki fanka, zai ɗau talabijin, sannan zai ɗau computer, sannan zaka caza wayoyinku. Kamar yadda kuke gani ga specification ɗin shi nan, capacity ɗin shi 1 kilowatt, output ɗin shi 200 watt inverter. Kuma abin da zai burge ku, lithium iron phosphate ne, wato grade A lithium battery shine a ciki. Gashi zamu yi unboxing ɗin shi. Kamar yadda kuke gani ga user manual nan na 1 kilowatt, user manual ɗin shi. Sannan ga ainihin solar generator ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe shi. Zaka iya ɗaukan shi kaje ko ina da shi. Ga display, zaka kunna, gashi nan inda yake indicating ɗin cajin ka daga yanka 1 zuwa yanka 4. Ga output ɗin 200 watt, inda zaka saka output ɗinka da zaka sa a wajen generator ɗinka ko wani abu. Ga inda zaka sa, nan zaka sa panel, nan kuma in kana so kai cajin shi da wutar lantarki, duk zaka yi amfani da wannan. Sannan ga cables da yazo da su guda 2, wannan na wutar lantarki, wannan na panel in zaka saka panel akan shi. Very good.